Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Kotu ta umarci EFCC ta kamo ɗan takarar sanata Kano na AFCC AA Zaura. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai. Wata kotu a jihar Kano ta ba EFCC umarnin sake gurfanar da AA Zaura a gabanta bisa zargin damfarar wani ɗan ƙasar waje. A farko an wanke AA Zaura, amma kotu ta sake cewa a sake sauraron ƙarar tare da binciko gaskiyar abin da ke faruwa. An kai ruwa rana a kotu, daga ƙarshe alkali ya nemi a kamo AA Zaura sannan a dawo a ci gaba da shari'ar a ranar 5 ga watan Disamba. Kotun tarayya mai zama a jihar Kano ta umarci hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC da ta kamo Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura, ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC a Kano ta tsakiya, tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Ana zargin AA Zaura ne da laifukan da suka shafi almundahana da damfara, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Mai shari'ar Muhammad Nasiru Yunus ne ya bada wannan umarni a ranar Alhamis bayan da masu shigar da kara suka shaida wa kotu cewa dan takarar na APC bai halarci zaman kotu ba a zaman da aka yi sau biyu. Rahotanni sun nuna ana zargin AA Zaura ne da damfarar wani dan takarar Kuwait kudaden da suka kai dala miliyan 1.300. An sake gurfanar da Zaura ne a gaban kuliya bayan kotu ta ɗaukaka ƙara ta sake wanke shi da sallamarsa da wata kotu ta yi a baya, kana ta umarci a sake shari'ar. A zaman kotu na ranar Alhamis, lauyansa Ibrahim Waru ya shaidawa mai shari'a cewa a yanzu kotun ba ta da hurumin sauran karar saboda tuni Zaura ya ɗaukaka shari'ar da aka umarci ya sake zuwa kotun koli. Rahoton Daily Trust ta rawaito. Sai dai mai shari'a ya ce kotunsa na da hurumin sauran shari'a saboda bai samu rubutacciyar takarda da ke nuna Zaura ya ɗaukaka ƙara ba. Bayan umarnin kotu na ɗaukaka ƙara, lauyan EFCC barista Al-Aroga ya ce hukumar za ta yi duk mai yiwuwa domin kamo shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Daga nan ne aka daga sake sauraron karar zuwa ranar 5 ga watan Disamba 2022 ga mai rai. To jama'a, duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan rana. Ku kasance da Mighty Hausa TV kowane lokaci. Kada ku manta a mana subscribe kuma a mana like. Mutane lafiya.